na almis sharhi na kitabul akhdari muna shafi na 132 kuma muna kan maganar jinin haila da kuma jinin wato haifuwa. Za mu ɗora ne akan jinin haifuwa bayan mun gama maganar jinin haila. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina fatan Allah ya ja kwanan malam ya ƙara wa rayuwa albarka. Amin. Muna godiya da wannan addu'a tare da kai. Malam, ina so a bambanta min tsakanin Umar bin Khattabi da Umar bin Abdulaziz. To, amma dai kusan 'yan gida ɗaya ne kuma amma tambayar ba ta da, amma dai tarihi irin waɗannan mutane ko bambanci yana da muhimmanci a ce an sani, amma ya kamata a ce babin tarihi muka koma. Shi dai Umar bin al-Khattabi shi ake kira da Abu Hafs, ana masa laƙabi ko nisba da al-Adawi, kuma ana ƙara masa da al-Qurashi, al-Mulaqqab bil Faruq, duk ana masa wannan laƙabin. A ce Umar bin al-Khattabi Abu Hafs al-Adawi al-Qurashi al-Faruq. Na biyu ne daga cikin khalifofin manzo Allah. Abubakar shine khalifa na farko, shine na biyu. Yana daga cikin manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya ne daga waɗanda wato shakhsiyarsu ta shahara, har ma Qur'ani yana sauka akan maganganun Umar bin al-Khattabi wani lokaci. Sannan shine ya jagoranci maganar rubuta hijira da ake ta yi a yanzu, a ce hijirar manzo Allah 1100 kaza da kaza da kaza. Umar ya fara wannan. Sannan Umar shine ya kafa duk wata ministry wadda a yanzu gwamnatocin duniya suke kokkofarsa akan cewa yanzu akwai ministry ta kaza, akwai ministry ta kaza. Ya shahara wato wajen wato ba shi da sauki akan duk wani abin da ya shafi sha'anin dokar Ubangiji, sai an bi. Sa'annan kuma ɗaya ne daga cikin mubashiri na biljanna. Sa'annan yana daga cikin malaman sahabbai, shi Umar bin al-Khattabi. Sannan ana rubuta shi daga cikin mutumin da yake ɗaya daga cikin masu gudun duniya. Umar yana daga cikinsu. Ya jibanci khalifanci bayan mutuwar Abubakar, an gane. Kuma wato Abubakar Siddiq ya rasu ne ana cewa 12 ga watan Jumada akhir, a lokacin hijira tana da shekara 13. To daga nan shi kuma ya karbi wato khalifanci, wanda ya zama shugaban musulmai na duniya. Wannan shine Umar ibn al-Khattabi a takaice, domin tarihinsa littattafai ake rubutawa, ba wai magana ce ta yar wannan lokacin ba. To sai bambancin su da Umar ibn Abdul Aziz. Shi Umar ibn Abdul Aziz shi ma ana ce masa Abu Hafs. Kaga sun haɗu kenan ta nan ko? An gane. Abu Hafs al-Adawi al-Qurashi shi Umar ibn al-Khattabi. Shi kuma wannan Abu Hafs bin Abdul Aziz bin Marwan bin al-Hakam, an gane, al-Umawi al-Qurashi. A wajen kabila sun haɗu, Qurayshawa ne. Shi kuma bambancin su shi da ya jibanci, wancan yana khalifa na biyu, shi kuma wannan yana wato khalifa na 8 a zamanin Umawi, an gane. Kamar yadda Umar ya zamanto na biyu, shi kuma na 8 a cikin wato abin nan, a cikin khalifanci ko mulki, za mu iya cewa gudanar da mulki. Shi Umar ibn Abdul Aziz
a Madina aka haife shi, shi kuma Umar ibn al-Khattabi a Makka ne. Sannan an haifi shi Umar ibn Abdul Aziz, hijirar annabi tana da shekara 61. Shi kuma wannan ya hau khalifanci shekara tana hijira 13. An haife shi a Madina, yana ɗaya daga cikin iyalan gidan Umar ibn al-Khattabi. Ana hada shi daga cikin iyalan Umar ibn al-Khattabi, amma kowanne Umaru ne, sai dai wannan bunu Khattabi ne, wannan kuma bunu Abdul Aziz ne. Suna da bambanci kuma lokacinsu ba ɗaya ba ne. Wannan shi ne a takaice za a iya cewa. Sai wata tambaya da ina gani yana cewa, malam shin akwai maita a shari'a ko kuma babu? To in ma dai akwai ta, ni ban santa ba, saboda haka ni rashin sani na ya sa zan iya cewa ban sani ba, amma ba zan ce babu ba kuma ba zan ce akwai ba. Amma rashin sani na ya sa in baka amsa da ban sani ba. Shi kenan ko? Yawa. Dan haka ina ga a yi gaba da tambayar, za a samu manya-manyan malamai wanda za su yi maka bayani, amma dai ni a matsayata ban sani ba. Ni kawai abin da na sani akwai kambun baka a musulunci, amma ban san maganar maita ko wani abu. Ban karanta wannan ba kuma ban iso gurin ba, amma kuma ban ce babu ba kuma ban ce akwai ba. Saboda haka sai a yi gaba. Yana cewa tambayarsa ta uku, menene mahangar shari'a akan shan rubutun allo da kuma yin hayaki na iskoki ko na mayu da makamantansu? Ina ga ya sake komawa gidan jiya. Tunda ban san su ba, kaga ba zan ma iya cewa ga abin da za a musu ba, sai in an san su. Amma abin da na san ba shi da saɓani, ba shi da saɓani a tsakanin malamai kuma ya inganta, shi ne ana iya yin tofi, a karanta alƙur'ani a tofa a wurin da yake ciwo ko kuma a tofa a shafa a jiki. Wannan na tabbatar da shi, hadisi ya tabbatar. Amma maganar shan rubutu a allo, wannan saɓani ne na malamai. Yawa, kuma na san ku wannan al'ummar wani lokaci kukan bar abin da zai muku amfani, ku koma rikici akan abin da ba shi da amfani. Don naga kwanan nan har raddi ake a cikin Facebook akan carbi. Saboda al'umma ta rasa aikin yi, sai ta ɗauko abin da zai saka, ga wajibi ta haɗa kai, ba za ta haɗa kai ba, sai ta ɗauko abin da ba shi kenan ba, a mantar da mutane abin da zai amfane su na ibada da aikin ibada, a koya musu ibada, a gaya musu tauhidi, sai a zo a ɗauko wani abin da ba shi kenan ba, ai ta ɓata lokaci. Da jahili da malami kowa ya tsoma baki a ciki, tunda addini bai da gata a ƙasar nan. Wanda kawai ya rike shi shine yake masa gata, amma bai da gata a ƙasar nan, don gwamnati ma ta ce ba ruwanta da shi, addini ma ta ce ba ruwanta da shi. Duk 'yan siyasa haka suke fara, ko ba haka suke faɗi ba? So kaga ko ɓata addini kai, ba wanda zai fito ya ce maka a maka hukunci, ya dai a ta surutu kawai, ko? Shi yasa za ka ga wani lokacin sai a zagi manzo Allah, ba abin da za a yi. Ana yi hasali ma in kuka yi wasa, wanda ya zagi manzo Allah sai bi ku gata a wajen gwamnati, ko ba haka ake ba? To ku rage wasu abubuwa da kuke bata ma kanku, kuma kuna rage ma kanku daraja. Wasu bangaren suna la'antar wasu bangaren suna tsine ma wasu akan abin da ba shi kenan ba. Kuna yi ai ko ba ai? Kuma yanzu wannan din ma kamar so ake aji ta bakin mu watakila. To abin da ya tabbata ni a gona shine ana karanta alkur'ani ayi tofinsa. Ni wannan shine abin da na sani. Sauran kuma sabani ne na malamai. Don yana tambayar wai akwai inganci ne? To abin da dai na sani ingantacce shine annabi ko kwanciya yazo yakan karanta kulfuwa da falaki da nasi ya tofa ya shafe jikinsa. Wannan ya tabbata.
amma sauran ban sani ba, nan ma sai kai gaba. Na hudu yake cewa idan kuma har ya kasance mutum ya yi amfani da ɗaya daga cikin wasu ababen da aka tabbatar da rashin wato karɓuwarsu a shari'a, misali hayaki ko wani abu, shin akwai wata kafara ce ko kuma tuba mutum zai yi? To shi ma wannan idan ka je wajen masani wanda ya san abun ya tabbatar maka da inganci, a nan ne zai baka hukuncin kafara ko kuma ba zai bada hukuncin kafara ba, tunda ni na ce maka ban san su ba. Ni abin da na sani ingantacce guda ɗaya na faɗe shi shine ka karanta alƙur'ani ka tofa. Akwai sura ma da ake kiranta surar ruqiyya, surar tofi sunanta, za ka iya karantawa ka tofa idan wani abu ya same ka, kamar surar fatiha. Wannan ya inganta a wajen manzo Allah, shi ne ake da nassi, amma sauran duka sabani ne kawai na malamai, kowa yana ganin kaza ne, wani kuma yana ganin ba kaza ba ne. Ga wani rubutu shi kuma ina ganin ko tsabar gwaninta ce ko ya ne ba gani, saboda haka rubutun ma ina ganin kamar wani zigza ake haka. Ka san akwai gwanayen rubutu wanda har in sun yi rubutu ba a iya ganewa saboda tsabar gwanintar rubutu, ba a iya ganewa saboda tsabar iya lankwasa. Kaga rubutun bai amfani ba kenan. Rubutu shi in an gane shi ne yake da amfani, in ba a gane shi ba kawai surkulle kai ta yi. Shi yasa a lokacin sai ga wani yana ta hankoro ya ce ya rubuta kaza a jami'a ba a bashi makin ba. To malamin dama watakila abin nan booklet ɗinka yana da nisa, watakila ya yi number 1 ya kai har 40 da wani abu, ya kai number 60, duk ya magaji yanzu so yake karisa, sai ya zo ya ga naka duk a mummurɗe, kawai sai ya crossing ɗinka ya wuce. Na ya gai wannan ku rabu da shi kawai, shi kenan daga nan carry over ya same ka, kai ga jawo makanka. Ka yi rubutu wanda za a iya ganewa, kuma ya sa sunansa, kuma ba zan karanta sunansa ba ne, saboda in bai san ya ba ma kansa security ba, to ya kamata ni in ba shi security in bai iya tsare kansa ba. Amma yana karanta tambayar zai gane, zan ba shi tsaro, zan baka security, don in na faɗi sunanka akan abin da kai magana watakila za su iya neman ka. Ka daina irin wannan wautar. Ko ba ku gane ba, sunansa ƙarare ya fito da sunansa, to ni dai ba zan karanta sunan ba saboda in rufa maka asiri in baka gane ba. Yace malam, bayan gaisuwa da fatan kana lafiya, amin. Malam, ina neman addu'a ne, na je wurin aiki na dangwala tamfirin. To kun gani ko, kuma ya saka sunansa fa balo-balo a ciki. Kuna ganin bai kamata mu rufa masa ba? Baka san kanka ba wallahi. Yanzu da na biye maka da tuntuni na tona ma asiri. Kaga in na faɗi sunan, ma'aikatarka ta san ka, kuma ta san sunanka, kuma za a nemo ka. Allah sarki. To da yake Allah ya yi mu masu rufa asiri ne, gara mu rufa maka asiri kawai, kar mu kira sunanka. Na je wurin aiki na dangwala tamfirin, ya ƙiya kama hannuna, yatsuna 10 ya ƙiya kama, duk a ma'aikatanmu, duk a ma'aikatarmu ɗaya ne. To wato duk a ma'aikatanmu tamfirin ɗin ɗaya ne, ya ƙi kamawa, ya ƙi kama yatsuna. To ina roƙon addu'anku malam, na gode. To mai maka addu'a akan tamfirin ya kama ka, ko kuma mu yi addu'a akan a ɗauke tamfirin? Wane kake neman taimako a wajenmu?
iya abin da ya rubuta kenan. Kuma ina jin tamfurin din nan da yawa baya kama hannunsu, da yawa waɗanda sun je sun saka hannu kuma ya ƙi ya karɓa. Sai ya ce maka trying again later, sai sa x, ma'ana ya kashe ka kenan. Haka yake yi, da yawa ya musu haka. Saboda haka ina ga masu abun ya kamata su sake tsari ko, saboda ya zama zai iya karba, amma yanzu da yawa baya karba gaskiya. An gane? Kuma ni ba ruwana da wannan maganar, kai da gwamna ne, ku je ku kare can, ko ba haka bane? Dan ba ni na gawo tamfurin ba. Yawa, saboda haka je ka samu waɗanda su suka zo da abun, su suke da bayani a kansa, to sai ka same su su maka bayani. Ya ƙi ya kama fa yatsunka, to yanzu ya za a yi? Mu kuma muna maka addu'a Allah ya kare ka daga tsautsayin tamfurin. Tunda na ji an ce wasu sun fara rasa, wasu sun rasa albashi a baya ko? Kamar dai na so na ji haka. Haka ne ko? To kaga sai mai maka addu'a Allah ya tsare ka da tsautsayin tamfurin. Kada su ulqadari ta hauka. Su kuma waɗanda suka kawo, to kaga sai su je su sake tunani, amma baya karɓan yatsun mutane a yanzu. Kuma in ba dan tambaya kai ba, wallahi ba ruwana da magana akan wannan abu. Ni ba ruwana da magana akan sa. Tunda ni ba harkata bace. Wannan kuma kai ka faɗa ba ni ba. In kuma kana so ga abun magana nan sai ka faɗa kowa ya ji. A kawo maka abun magana? O ba za ka iya faɗa ba ma kenan. Amma dai mu abin da za mu faɗa da yake ɓangaren mu wato a tausaya ne, to mu muna son a sassauta al'amarin. Na ji kamar wasu jihohi ma suna da, sun ɗan ragewa kamar ma'aikata ne ko, wasu suna zuwa kwana 3, wasu kuma suna abin nan ko, to kaga akwai buƙatar a ce an ɗan samu sauƙi, an sassauta ko yawa, saboda ka san ko a lahira in Allah zai maka wannan kwakwafin ba ba ka share ba kai ma. Ba ruwa na mu. Na'am, ku zo mu tafi. Na'am? Yawa. Mun ga yadda wata baiwar Allah ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Take cewa kuntu istihada haidatan kabira. Yadda ta kawo ƙara cewa tana haila mai yawa, manzon Allah ya ba ta mafita a cikin amsoshin da manzon Allah ya bayar. Sai kuma ya ci gaba da cewa wa kadhalika idan qata anil mar'a, wato damun nifas, idan jinin nifasi ya tsinke, shine ya ɗauke daga barin mace wacce ta haihu tana jinin abin wato jinin nifas, wa huwa damu alladhi yurkhi ar-raham adatan ba'da al-wilada. Idan baka san nifas ba, mala yace huwa damu shine jini allazi yurkhihi ar-raham, wadda wato mahaifa take sako shi kadan kadan, adatan a al'ada ba'da al-wilada, bayan mace ta haihu mahaifanta sai ya rinka sako wani jini, wannan jinin shi ake kira jinin nifas. Wa hukmuhu, mala yace hukuncin irin wannan jinin hukmul haidi, wato shine hukuncin jinin haila. Hukuncinsa hukuncin haila ne, don haka kenan ba su da bambanci. Likauni makhrajahuma wahid, domin mafitarsu ɗaya ne. Li'ijtima'il ulama ala dhalik, kuma saboda ittifaƙin malamai akan wannan. Don haka idan an fahimci wannan gabar, kuma aka fahimci hukuncin jinin haila da muka ambata a baya, to hukuncinsu ɗaya ne da jinin nifas.
ba su da bambanci. Wannan shine ittifaƙin malamai akan wannan, saboda jinin haila da jinin nifas hanyar su guda ɗaya ne, kuma inda suka taso ɗaya ne. Ita haila tana fitowa ne don ta nuna babu juna, kuma don ta nuna an wanke mahaifa, babu sauran wani datti cikinta, ko kuma babu wani ƙwan halitta ko wani abu da ya fita daga namiji ya je mahaifar, babu shi, ko bai an wanke shi. Shi kuma jinin nifas yana nuna ɗan da ya zauna a mahaifa yanzu aka cire shi aka fitar da shi ya zama baya cikin mahaifa, to mahaifar sai ta rinka sako da wani jini domin ta nuna maka cewa wannan ɗan ya fita. Kaga kenan mafitar su ɗaya ne, wurin su kuma ɗaya ne, hukuncin su kuma ɗaya ne. Yadda haila take hana sallah, haka nifas yake hana sallah. Yadda haila take hana saduwa, haka kuma nifas yake hana saduwa. Yadda yake hana dawaf, haka shi ma nifas yake hana dawaf. Duk dai komai da ka sani da wancan yake, to wannan yana yi. Idan ya ɗauke kuma wanka iri ɗaya ake, illa kawai niyya ce take bambantawa. Qala na'am, kala na'am, okay to. Qala Tirmizi, ko Tirmizi yake cewa ajma ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi ijma'i, wato ma'ana sun taru kuma sun faɗi magana guda, minas sahabatu daga cikin sahabbai, wa man ba'dahum da waɗanda suke bayansu, ala annan nifasa, wato ai nufasa, a bisa cewa masu jinin haifuwa ko jini, wato mai jinin haifuwa, tada'us salata, tana ajiye sallah, ba za ta yi sallah ba 40 yawman, kwana 40. Ba za ta yi sallah ba illa an tarar duhura, sai in ta ga ɗaukewan jinin kafin 40 ɗin ya cika. Misali, wata ba ta wuce kwana 10 sai jinin haifuwan ya ɗauke, wata kwana 20, wata kuma kwana 10, wata 15, haka dai. Wasu kuma har ya kai 40 ɗin yana nan yana ɗigowa, bai daina ba. Amma idan ya ɗauke kafin kwana 40, kabla zalika, wato kafin kwana 40 ɗin, fatagtasilu, za ta yi wanka, wa tusalli, kuma za ta yi sallah. An gane? To idan ta yi wanka ta yi sallah, sauran hukunci ba sai an tambaye mu ba. Yau za a iya saduwa, za a iya yin duk wani abu da ya shafi halka ta auratayya. Malai ce tambihun, wato faɗakarwa. Malam zai faɗakar da jan hankali. Qaulul musannifu, faɗin mai wallafa, mai ahalari kenan, da yace zai koma can baya, yace khurujul mani ko bilazza, shine zai dauko ya hada su gaba ɗaya magana. Da yace faɗin sa da yace bilazzatin mu'tada, maniyin da ya fita da jin daɗi kuma na al'ada. A al'adance a wajen saduwa mani yana fita, a al'adance in an yi mafarki mani yana fita. Banda wannan fa shi kenan. Wanne ne to? Tsoratarwa? Ai ba na al'ada ba ne wannan. In an fitar da mani a matsayin tsoratarwa, ba al'ada ba ce. Amma a al'ada shi ne in mutum ya yi jima'i da mace mani yana fita. Haka ne? A al'ada in mutum ya yi mafarkin yana jima'i, shi ma mani yana fita. Amma in an baka tsoro mani ya fito, to wannan ya fi ƙarfin al'ada, don ba al'adar mutane bane kullum suna cikin tsoro. To shi a bar shi zamu ambaci hukuncinsa. Yanzu zamu yi na al'ada din wanda yake fito al'ada. Sai ce ihtirazun mimma idza kharaja bi ghairi ladha. Yace to kuma wannan ihtirazun yana tsare mimma daga abin da idza kharaja ya fita bi ghairi lazzatin, ba tare da jin daɗi ba.
to shikenan ba zai shigo cikin hukuncin a yi masa wanka ba, kamar yadda wancan in ya fito a al'ada za a yi masa wanka. Na fata an gane. Kama iza duribat, kamar misalin kawai a doke ka ne, samu bulala ya dinka shauɗa maka, fa'amna sai kai maniyi. A al'ada wannan hanya ce ta fitowar mani? Yawwa, a al'ada da yin an kwantsama maka bulala sai dai kai ta ihu ko ka ce ka tuba, a daina haka. To amma wani lokacin kuma sai ga in an daki mutum to sai mani ya fito masa, saboda kila zafi da yake ji ko? Na'am. Au ladighatfu aqrabun, ko ladaghatfu aqrabun, ko kunama ta harbe shi. Wani in kunama ta harbe shi, saboda zafin kunama ta harbe shi sai mani ya fito. Kaga wannan ya saba ma mai? Ya saba ma al'ada. Fa amna sai yayi mani, aw kharaja bi lazzatin, ko kuma ya fita da jin dadi, lakinnaha ghairu mu'tada, sai dai fitan da yayi aka ji dadin kuma ya saba ma al'adar fitar mani. Ko aka ce kamar hikali jarabin, kamar misali ka hau abin da yake sukuwa da kai, mutum ya hau doki misali, yana rangwada shi yana tafiya da shi, ko sai mani ya fito masa, watakila ya ji daɗi, amma ba a al'ada ba ce, domin a al'ada wanda sha'awa ta dame shi ba doki yake hawa ba, ko ba haka ba? Yawwa. Fa'amna sai yayi mani, aw nazala ma'un sakhni, ko ma'un sakhin, ruwa wani mai kauri sai ya fito masa, za a iya cewa dai maniyin kenan ko? Fa'amna sai yayi mani, aw ujriya farasan, ko kuma sukuwa yake da doki, sukuwa da doki, ko an gane? Uriyanan, wato ya hau doki tsirara, kuma dokin yana gudu da shi tsirara, ba wando a jikinsa, yana iya yiwa? Yana iya yiwa mana. In barayi suka tsare ka jeje suka tube ma kaya, ba zai yi ba? Kana da doki sai ayyaya, sai ka bar dokin dan kayi tsireci ba za ka hau ba? Zai iya yiwa mana. Ayin kaga shari'a ta yi magana, to akwai abun, dole akwai wani abu zai iya faruwa, ko ba zai yi ba? Barayi su kwace wa mutum kaya su bar shi da dokinsa, kana ganin ba zai hau ya iso gari ba? Zai hau mana, sai dai ba da jin daɗi ba, kan akwai tashin hankali a ciki. An gane? Fa'amna sai yayi maniyi, fa fil ghusli, a cikin wajabcin wanka akan irin waɗannan maniyin da suka fito. An gane? Fa fil ghusli zalika qawlani, malai ce a cikin wannan za a yi wanka ko ba za a yi wanka ba? Qawlani, akwai magana guda biyu. Akwai wani sunansa Qawlani ko? To yau za ku gane Qawlani kenan ko? Na'am? To kaga wannan sunan da shawara za mu bayar da an canza shi, saboda duk inda ka ji Qawlani to magana ɗaya ba ta tabbatuwa. Ni dai ba ruwana, karatu ne ya iso gurin kuma zan yi, wataƙila ma a saka musu a can. A'a, lalle kai baka sani ba. Ga wani ya ce wai Kaulani ne, ba Kaulani ba ne. Ka je ka tambaye su ka ji sosai. Na fa san shi har na koya masa ma in kana magana. Yawa gara ka sani, ɗalibi ne a guna. To me Kaulani idan an ɗauki Kaulani? Okay. Sunan gari ne? Garinsu ne ko? To sai mutane suka mai da shi Kaulani? To ya fito ya gyara kawai ya ce Kaulani. Ko? Na ganin ya fi. Domin abinda Muhammad Jawahirul Iklil kullum ya kawo maganganunsa a masabar Malikiya, yawanci za ka je na cewa fi Kaulani. A gane duk malaman fiƙihu sun san maganar Kaulani. Duk masu karatu a fiƙihu sun san abin da ake nufi da Kaulani. Idan aka ce Kaulani, matsala ce guda biyu
ta zo, an gane, sai malamai suka rabu biyu, wannan ya ce kaza, wannan ma ya ce kaza. To kowanne da dalili, irin abin da yake kallo na dalili, shi yasa aka ce kaulani. Amma shi wancan kunji dokta ya ce kaulani ne ba kaulani ba. To shikenan kaulani, mutumin garin kaulani ne. Ba mutumin kaulani ba ne, kaulani. Yanzu wani sai ya je har gidan rediyon ya gaya masa yau an yi karatu a kanka. Na san ku ai, to ko ka gaya masa wallahi ba abin da zai mun wallahi. Wallahi ko ya zo sai dai ya ce gabata malam. Iyakacin abin da zai iya yi kenan. Mutumina ne ai sosai. A wannan gaya maka ne alakata da shi sosai. Yawa. Al-mashhur, abin da yafi bayyanuwa cikin maganganu guda biyu, suqutuhu, shine wanka ya fadi ba a masa wanka wannan abu. Wanda kunama ta cije shi, ko wanda aka doke shi, ko wanda kawai ya hau doki, abin nan ya fito masa, mani ya fito masa. Mashhuriyar magana shine suqutul ghusl, wanka ya fadi babu wanka a kansa, sai dai kawai ya tsarki. Wa qala suhunun, suhunun wani babban malami ne a masabar malikiya, shi yana kallo bi wujubihi, yana kallon wajabcin yin wanka akan wannan. Malam suhunun yana daga cikin waɗanda suke ganin in kunama ta harbi mutum mani ya fito masa, ko in aka doke shi mani ya fito masa, ko aka tsoratar da shi mani ya fito masa, ko ya hau doki a wajen gudu mani ya fito masa, ire-iren waɗannan shi suhunun yana cewa in dai maniyin ya fita wajibi ne ya wanka. An gane? Wal qaulani kun ji dai ko? Yace shi maganganu guda biyun nan jariyani suna tafiya ne ala suwarin nadira, a bisa fiska ko sifa wacce take bata cika faruwa ba. Ita ce nadira, abinda baya faruwa sai lokaci-lokaci, sai in wata munasaba ta faru. Akwai wanda zai yi shekara 2 kunama bata harbe shi ba, fiye da haka ma. Akwai wanda zai yi shekara 4 ba a doke shi ba. Yanzu a cikin gunan waye aka doke shi bara da bulala? To kaga an rasa ma gaba daya. Ni dai na dade rabo da a doke ni ina da bulala kam, na dade gaskiya. Na dade shekarun suna da yawa don tun ina makarantar allo a tsangaya. Nan kam na sha bulala gaskiya. An gane? To amma wannan shekarun suna da yawa, don wasu da yawa ina ga lokacin ma ba a haife su ba anan. Wasu daga cikin ku da yawa ba a haife su ba. Don haka na dade a duniya. Wallahi malam, ina da shekaru, bar gani na hakan nan. Yawa, shekaru na suna da yawa, kai in kana gudun shekaru ni ina da su ne. Yawa. An gane ko? Shi yasa yace maka jariya ni ala suwarin nadira, yana tafiya ne akan sifa wadda bata cika faruwa ba. Harbin kunama, hawan doki, mani ya fito, ba ko da yaushe yake faruwa ba, wataƙila zai dade mai faru ba. Yace hal tuti hukuma nafsuha aw hukmu ghalibiha, wai za a yi hukunci ne akan abin da yake shine ya faru, ko kuma za a yi hukunci ne akan abin da yake mafi rinjaye? Za a yi hukunci ne akan mafi rinjaye, ba akan abin da yake ya faru kawai a ɗauke shi a masa hukunci ba. Ina fata kun gane maganar. An gane? Sai ce yajibu alaihi alwudu, amma ya zama wajibi a kansa idan da yana da alwala wannan abin ya faru, to ya sake alwala fi surataini ma'an,
a cikin wannan surar gaba ɗaya. Kunama ce ta harbe ka, dukanka aka yi ka tsorita, ko tsoratar da kai aka yi, ko kuma dai dokin kawo, ko ma dai menene sai mani ya fito, to wannan ya ce wajibi ne mutum ya sake alwala, amma kowace irin sura ce mani ya fito. Kama yajibu alaihi alwudu'u aidan, kamar yadda ya zama wajibi a kansa har yanzu ya sake yin alwala fi ma idza law jama'a faghtasala. Kamar misali mutum ya zamanto yayi jima'i kuma yana son zai yi wanka, ko kuma yayi jima'i yayi wanka, bayan yayi wanka summa amna, sannan sai mani ya fito masa ba da zalik, bayan haka to ya je ya tsarki yayi alwala, amma ba ya je yayi tsarki yayi wanka ba, ya je ya tsarki ya sake alwala. An gane? Wataƙila wani ya ta tambaya, to ta yaya mutum ya yi jima'i ya yi wanka kuma mani ya fito masa? Zai iya yiwa mani ya zama ya ta'akhkhar, mani ne jinkirin fita, saboda ai abin da ke wajabta wanka akwai fitan mani, akwai kuma shigan azzakarin namiji farjin mace, ko da bai yi mani ba zai yayi wanka. To wataƙila bayan ya shiga kuma ya je ya yi wanka sai maniyin ya fito. Kun ga wannan shi ma ya saba ma al'ada. To abinda za a yi shine ya tsarki ya sake alwala, ba sai ya sake wankan ba. Ina jin dai kun gane magana ko? Qala al-Maziri yace ar-rabi'u na hudu, law intabaha fawajada balalan fi naumihi. Law intabaha, abu na hudu shine da zai farka, intabaha shine ya farka daga bacci, fawajada sai ya samu balalan jika-jika fi naumihi, a cikin baccinsa ya farka sai ya ji kamar wandansa da jika-jika. An dai fahimta ko? To me zai yi? Wa shakka, ya samu shakku, hal huwa maniyun, wannan abun maniyi ne, au maziyun, ko kuma maziyi ne. To igtasala alal mashhur, a wannan gurin ya zubar da kokontonsa, kawai ya dauka maniyi ne ya fito masa, ya je wanka. Wannan shine kawai ya fitar da shakkun komai a ciki. Kun dai gane ko? Ba gane ba? Akwai wanda bai gane ba? Me baka gane ba? To kowa ya gane kenan ko? Na'am. To bayan yayi wanka kuma wa aada salata, ya rama sallah fi akhir naumatin namaha fi dhalika sawb, ƙarshen sallar da yayi a wannan tufar da ya tashi ya ji jika-jika. Idan yayi sallah ne to ya sake sallar bayan yayi wankan. Mutum ne ya tashi yayi sallah kuma sai ya gari gasa da jika-jika, yana ganin maniyi ne ko maziyi, ya je yayi wanka, bayan yayi wanka kuma ya dawo ya rama wannan sallar. An gane? Walau wajada ya bisan, to tunda an ce da ya samu mani ne jika-jika, to yanzu kuma da ya tashi wajada hu, sai ya samu mani, abin da ya a rigar tasa ya bisan bushashe ne. Da ya tashi ya ga kawai alamar dai ga wani abu ya fita kuma ya bushe, ba jikar. To idan ya bushe ya za a yi? Igtasala aidan, ya je ya wanka har yanzu. Anan da danyen da bushashen duk hukuncin ɗaya ne. Malam ya kawo maka bushashen ne saboda wani zai je ya tawili, saboda kan ya ga bushashen ne zai ce cewa aka yi in jika-jika ne, a bushashen sai ya ƙi yin wanka ko? Balle a irin wannan zamanin da kowa so yake samu dalilin mafaka ya ƙi yin aiki. Mafi rinjayen mutane haka suke. Da yawa daga cikin mutane suna neman ɗan dalili kaɗan wanda zai saukar musu da wani aiki, sai su yi gaba kawai. Ita kuma shari'a kullum abin da yake damunta shine kada ka ƙi kuma asara ta same ka a lahira, kuma sai an je, in an je kuma ba a dawowa a gyara. So gara a baka ihtiyadi domin ka samu yaƙini, ka yi abin da yake tabbatacce, ko da bushashen ne igtasala, yayi wanka aidan har yanzu.
wa ada salata ya rama sallah min akhiri naumatin daga ƙarshen baccinsa da yayi alal mashhur. Wannan shine abin da yafi inganta, yafi bayyana kuma. Wakila a wani fadin aka ce yu'idu min awwali naumatihi nama hafihi, zai yi a wani fadin zai rama sallah ne tun daga farkon baccin. Idan da yayi bacci ne daga farko ko kafin yayi bacci sai yayi sallah, amma da ya farka sai ya ga abun a bushe ko kuma ya ga abun danye, bayan yayi sallar da take biyowa wacce sallar, an gane? To idan yayi wankan ya saki alwala, to ya zo yayi waccar sallar farkon, ya zo yayi wannan kuma ta ƙarshen. Wannan a wani fadin kenan. Na'am. Wa kadhalika yace haka nan kuma idza tahaqqaqa, idan ya tabbatar, can an baka hukunci ne dan yana da shakku ko maziyi ne ko mani, ya je wanka ya sake sallah. To amma nan idza tahaqqaqa, idan ya tabbatar da cewa annahu maniyun, cewa maniyi ne, ya tabbatar yanzu babu shakku ko, fa innahu yu'idu min akhiri nawmihi, ya rama sallah na ƙarshen baccinsa. An fahimta? Wa huwa mazhabul mudawwana, wannan ita ce masaba ta mudawwana. Wa ruya ibnu habib ya ruwaito cewa annahu yu'idu min awwali nawmatin, wato zai rama ne daga farkon baccin, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Wa hadha al-khilafu inda al-aksar, wannan sabanin a wajen mafi yawan malamai, muqayyadun bima idza kana la yakhla'u sawba aslan. Wannan hukuncin an dabaibaye shi ne ga mutumin da idan zai kwanta la yakhla'u sawba aslan, baya tuɓe riga. Akwai mutanen da rigar su suke kwana, akwai wanda kuma sai sun tuɓe kaya ko yawa. To kaga wannan wasu malaman suna kallon ba mutumin da yake kwana a rigarsa da yake sallah, shine wannan hukuncin ya shafa. Amma ga mutumin da baya kwana da rigarsa, to kaga shi wannan bai shafe shi ba kenan. In yayi wanka ba sai ya sake sallar ba, tunda rigar ba ta da, an gane, ba ta da matsala. Balle na ga a wannan zamanin bacci ma ana saya masa riga ko? Bacci shi ma ana saya masa riga. Ina ruwan bacci da rigar ka, ko daure kanka kai in yazo zai dauke ka yi. Saboda tsabar daurin gindi, bari za a yi bacci sai an saya masa riga. Amma fa baka yi laifi ba. Yawa, kada wani ya tafi ya ce to ba wanda ya ce yayi laifi. Ka saka rigar ka ta bacci, sunanta rigar bacci. Babban abu dai ka tashi kai sallah. Yawa, shine kawai. Wa illa in ba haka ba, fa innahu yu'idu min akhiri nawmatin ittifaqan. In ba haka ba, to kawai zai ramar da sallah ne a ƙarshen baccinsa. Wannan shine ittifaqi, wallahu a'lam. Allah shine mafi sani. Da mu aje saboda fasalin ya ƙare. Na'am, saura minti nawa? Na'am, fara'idul ghusl, malaci farillan wanka. Faslun fara'idul ghusli arba'a, farillan wanka dai guda hudu ne. Na farko yace anniya, ita ce daura niyya inda shuru'i, lokacin da za a fara wanka din. Wal fawru, da kuma gaggautawa, biyu kenan. Waddalku, da cuccudawa, uku kenan. Wal umumu, na hudu shine gama jikin da ruwa, ko ina ya zama an sa masa ruwa. Waɗannan su ne farillai na wanka. A kowane wanka ana buƙatar sabon wannan, an gane? Wannan shine fiqhun malikiya. Amma wata rana watakila kana bin malamai zaka ji sabanin wannan. Saboda haka in ka ji sabanin wannan, ko a wajen malaman hadis zaka samu sabanin wannan abin da aka fara. Amma dai a fiqhu na malikiya abinda suka tantance kenan akan cewa waɗannan sune farillai na wanka. Niyya lokacin farawa,
gaggautawa, kada a fara a bari a kammala shi, kuma kada a tsaya ana ta wani abu daban, a cuɗa shi kuma sannan a game jikin da ruwa. Waɗannan rukunai ko farillai su ne guda 4. An gane? Sai al-gharib, wato baƙin kalmomi. An-niyya, me ake nufi da niyya? Yace mustaqqala wa takhfifu, niyya, ko kuma a ce an-niyya a mata tashdidi a ƙarfafa ta. An gane? Anil lihyani wa takhfifu anil lihyani wa hiya azmul qalbi ala amrin min al-umur. Shine wani kuduri da wani nufi wanda mutum yake da shi a cikin zuciyarsa akan wani al'amari daga cikin al'amura. Wannan shi ake kira niyya. Ka kudurce a zuciyarka za ka yi wani abu daga cikin wasu al'amura, kan wani al'amari daga cikin wasu al'amura, su ake kira niyya. Kenan wannan yana nuna niyya a zuciya take, ba a yin ta akan harshe. Niyya a zuciya take, kamar yadda fuqaha suka sanar, qasdun ne fil qalbi, wato nufi ne a cikin zuciya. Mai iziya ne yake cewa mahalluha fil qalbi, mahallin gurin zaman niyya a jikin dan adam to a cikin zuciya ne, ba akan harshe bane. Da haka za ga wasu sun zo suna cewa nawaitu salatar zuhur, ba wanda ya sa su wannan aikin, kawai nufi ne a rai, ba wanda ya sa ka wannan, ba daga wajen malamai ka koya ba, kawai ka koya ne daga waɗanda ka je ka kofa a gurin su, waɗanda suke ba malamai ba. Amma malamai daga fiqhu da hadisai da alqur'ani, dukkan su niyya a zuciya take, ba akan harshe bane. Ka zo ka ce nawaitu salatar zuhuri 4 raka'atin iktida'an bil imami, wa ya saka da wannan aiki? Kawai kake kara ma kanka, ba wanda ya saka. Daga fitowanka daga gida me kake nufi? Sallar azhar, ka zo masallaci, shikenan, ba wani abu a ciki. Kawai mutane ne suke wahalar da kansu saboda rashin gane al'amarin. Waye karya da safe a cikin kunnan? Ka karya? Da ka zo ci me ka faɗa? Daga zaman ka me kake nufi? To ai niyyar ka ta tafi. Ba kuma dama yanzu da kace bismillah ka ce ka koma ka ce ma Allah, ai na manta ban yi niyya ba, saboda haka ladan cin tuwon nan babu shi. Akwai, saboda niyyar ka ne haka. Yanzu waye daga cikin ku da ya fito daga gida ya daura cewa nawaitu zihaba ila almasjid li ta'limi adam muhammad da koro? Waye daga cikin ku ya daura wannan niyyar? Haka babu ai. To kuma dan baka yi wannan niyyar ba, yanzu wannan abin da kake nufi a zuciya sai Allah ya hana ka ladan, aikin ka ya tafi, Allah ya karba. Haka sallar ma take, haka komai da ka sani, niyya a zuciya take. Inda ake lafazi da niyya ɗaya ne wajen aikin hajji. Daga ka ɗora harami, ka yafa mayafinka, ka faɗa a fili, labbaik Allahumma hajjan, wannan an yadda. Ko kuma labbaik Allahumma umratan. Muna magana ne fa a babin ilimi, dan kada wani ya zo ya ta surutu ba a babin ilimi ba, kuma ka ɗauka wai magana yake da ilimi. A'a, ba da ilimi bane. Magana a babin ilimi ake, da abin da jamhur da sahabbai da manzon Allah duk suka yi, niyya a zuciya take. Wannan shine gaskiyar magana ma. Ko wani ya dauko maka wani littafi da ake ce masa majmu'un niyyat, waye rubuta shi, kuma daga ina aka ruwaito shi? Wani ya ce baka wai daga Kano. To da wanda ya karba daga Kano da wanda ya karba daga Madina fa, waye kenan a gaba? To alfauru, ku za mu tafi. Alfauru, gaggautawa. Ba a son ka fara wankan kai shiru ka tsaya kai na ta wani abu daban. Yi ka gama. Shine alwaqtul hadir, lokacin da wankan ya halarta a gaggauta yin sa. Allazi la ta'khira fihi, wanda babu wani jinkiri a cikin sa. Wa huwa bi ma'anar muwalat, wannan kuma shike da ma'anar jerantuwa. Daga alwala sai wanke kai, sai wanke bangaren dama,
wanke ɓangaren hagun har ƙasa, sai wanke gaba, sai wanke baya. Haka ake yin wanka ɗin. Sai addalku shine cuccuɗawa. Yuqalu wato dallaktu shay, na cuccuɗa wani abu, dalkan cuɗawa. Ko kalmar dilke da ake wa mata daga yana ta samu asali? Ba ana yi ba? Me ake kiransa? Dilke ko? Dan ta yi me ita matar in an mata? Wannan definition din ku za ku yi, ni ba ni zan yi ba. Yawwa, yanzu dai an samu kalmar dilke kenan ko? Yawwa, don waye ya taba ganin yadda ake yi? A to ashe ma baka san shi ba, kana magana akan abin da baka sani bane kenan. Ka taba gani? Zuwa kai ka tsaya a gurin? O ana yi wa maza ne? Dilken ana yi wa maza? To yanzu dai malaman fiqihun wannan masallacin sun yi sabani, saboda haka sun samu kaulani. Wasu sun ce ana yi wa namiji dilke, wasu kuma sun ce ba a yi. To shikenan ranar da muka dawo aka samu dama ma ga kaulun raje waɗanda suke da dalili. Na'am? Min babi qat ko shine marastahu. To shi ma wannan kamar kalma ce wacce ake amfani da ita. Ko maras. Ko me ake kiransa abinda ake mummurza shi? Na'am? Me wannan abin da ake mumarasa shine jijjiga abu. Ai marastahu biyadik, wato kamar kana cuccuda abu ne haka da hannu, kana motsar da shi. Ashuru, me shuru'u masdaru shar'in, wato shine mabubbugar farawa fi shay'in a cikin wani abu, ai albada'u fihi shine an fara. Al'umum aka ce gama jiki da ruwa, bidammi umum shine masdaru amma, abin da ya game, wato ma'anansa shine ashmul, abin da ya zamanto gamamme, ma'ana a gama jiki da ruwa a lokacin da za a yi wanka. So wannan nan za mu aje insha Allah, sai darasi na gaba ma dora insha Allah. Amin. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا ya arhamar rahimin. Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, akwai mabukata ciki da waje, muna roƙonka ya Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Allah ka ji kan mai martaba sarki marigayi da yarima da sauran waɗanda duk suka mutu, ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka musu ya Allah. Idan iyayenmu idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Ubangiji muna addu'a tare da tawassuli ga wani bawan Allah da yake aiki a wannan masallaci, ba shi da lafiya, yana asibiti, muna roƙonka ya Allah ka ba shi lafiya. Allahumma shfihi shifaan la yughadiru saqaman, Allahumma shfihi shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma shfi maradana warham mautana, Allahumma shfi maradana warham mautana. Allahumma warham aba'ana warham ummahatana birahmatika ya arhamar rahimin, wa taqabbal du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.